da ake fada masu kushe tare da haɗin fada. Daga an ce ne daga dole in fada, baka aure na wai kai ka fada, to kake yi ka kace mi rayuwa, to kake yi ka kace mi rayuwa. Kashi fahimce ni yar gudaliya, dole hannuna ke masoyiya. Kai, amma wannan yaje yanda ya cika taurin daga ganin shi gezina ce. Ko kuma irin buwa da na kai saboda aikin ka. Salamu alaikum. Amin wa alaikum salam. Ah, mana Anas. Salamu alaikum. Talatalabi. Na'am. Shugaban maɗinka. Haka yake. Ya aka yi a gari ya jama'a. Na nozan Najeriya gaba daya. To, ka san da jibi sallah ko? Jibi sallah haka yake. Ai yanzu aikin nan ma na sallah ne shi. To, ina so ka min ɗinki. Idan na saka shi. Na zagaya ko da na ce ai aka yi maka dinki magana ya kare ce ko matsin ka ai la ba da dai ai in dai ni ka kawo ma dinki din Najeriya har Malaysia ni kadai ne telan teloli to gara kenan shikenan bara mi go mun tafi nan ba ni tafi yaro dawo daga nan ai wato dinkin nan ka ce amma dinki irin da ya ga waka kariya kada kai mun abin da zan zo saboda ya ba kadin nan ana yi kai yi wa Allah ai dinki za a yi ma mai kyau irin wanda idan ka sa kai gwamna ya rafai ka san ya rafai na jihar Kaduna ina jin labarin sa to nan ni nake mai dinki ina wata farin riga nan da ya sa ya hausa man moto ni na dinka ta yaro na gashi shi dinka zai gobe in Allah ya kai mu gobe ai jibi sallah ne ko alƙawarin za a yi maka gobe alƙawarin cikawa idan na zo ba su kan mun ba kai yaro baka san na goma kenan dole ne bane kai shugaban kasa Buhari kwanan nan zan fara mai dinki to ni ne ba ka ake nan da wurin ka kada ka dawo don kuma ka yi abin da ba daidai ba kada ka dawo daga kai zuwa yaran da kowa ya kama gaba yanzu nan ma zan yanka gobe za a abin da ba shi a kama a ji a yanka da ko wancan abin da a ji a yanka ka yanka shi da kyau za a mai dinki da irin da adadi da wuri mai karya saboda in ya sa Salamu alaikum. wa alaikum salam Sai da da dinki. haka yake Shugaban maɗinkan Najeriya. din Najeriya Ya shan alƙawarin ne cikawa subhanallah. An da suka ma alƙawari na. an cika ma ba magana dinkin ka ba magana dinki na ga dinkin dinki da yayi kudin ka ke hudu To, amma in dole da kuma da ga gozo ma. Ai da bari ta yi mutu ko? kuma ba To, ke banta na san ne wani banka da maka ce na hago Yawa wai da wani. Kuno irin dinki gamu ai dinki ne aka yi ma mai kyau a biya kawo ka bari kawai in ka je gida ka sa ai kana zuwa zai ma daidai yanzu biya da kudin dinki na Kai mun irin wani ɗinkin. Da zo ka ce in biya kuɗin ɗinki ka?